ba yanzu nan zan ba ku sadakan kayan mata free, ni ba free juwairiya tun daga jaririya har sama. Abin da nake so ku sani shine ina kayan matan maza, ina kayan maza. Za a je a dura wa mata overdose, a je a samu namiji basir ya cinye shi. Ina uwar maza, ina yayun maza, ku je ku dauka a je a kai su inda gizon yake saka kenan. Su kuma mazan yanzu ba irin mazan da bane. To wannan yana daga cikin abin da yake kashe mana auratayya. Minti biyu kin zo sai ki ce miji na baya iya komai sai minti 5. Miji na baya iya komai sai minti 2. Daga nan ta fara zinace da direba, daga nan ta fara zinace da waye, tana yawon zina. Kiga matan aure su zama karuwai. Wallahi ba komai bane, rashin hankalinmu ne da mai da hankalinmu. Idan muka tashi sai a koya miki kayan mata a boye ki zama kaman barauniya a gida. Idan na halacci ne kuma an karantar da shi, an karantar da ki rubuta ki aje, kowa ya san me ake yi. Za a zauna lafiya a auratayya. Wallahi za a zauna lafiya a auratayya. Me yasa ba a zama lafiya? Yarinyan ki ta tashi daga shekara 9 ki koya mata yadda ake wankan zarfi. Daga shekara 9 kafin ki aure da ta, idan kika bata lokacin ki sai yarinyan ki ta kai shekara 18 ko 19 ki ce zaki mata dilki a ciki, aikin banza ne, aikin wofi. Wata da dilkin ake korata. Yarinya ya mace tun daga jaririya ake tanadinta. Yaya kike mata tsarki? Zaki ga haifa ya mace, zaki samu wani abu yana fita a gabanta, wasu farare suna fita a gabanta. Wannan abin ki zauna ki mata tsarki da kyau ya fita, in ba haka ba shi yake